To jama'a assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na sannan jihar Kano. A yau din nan ranar Litinin 1 ga watan 12 na wannan shekara ta 2025 akwai bayanai da muka samu na sirri akan cewa an ga waɗansu mutane suna tahowa daga jihar Sokoto zuwa jihar Kano a mota, kuma daga ganin yanayinsu da shigarsu akwai alamun zargi. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakuri PhD ya tura dakarun 'yan sanda domin ganin cewa an tattaro wannan mutane, wanda aka je a wannan mota kuma aka ɗebo mutane guda biyu da ake zargi, wanda aka zo da su wajen 'yan sanda. To haka kawai mutanen gari da sai ga 'yan sanda suna kan aiki, haka kawai suka fara bidiyo suka fara turawa wai an kama kidnappers, an kama bandit a jihar Kano. To gaskiya mutane a guji yaɗa irin waɗannan jita-jita. Wasu kuma haka kawai suna ganin wasu audio suna yawo na wasu maganganu, ba su tabbatar ba, suna ta yaɗawa, suna ta tsoratar da mutane a kiyaye irin waɗannan abubuwa din. So abin da muke jan hankalin mutane shine irin waɗannan a kula a kiyaye. In kun ga jami'an tsaro suna aiki, ku bar su yi aikin su. A wanda bayan an ɗebe wannan mutum biyun, haka kawai waɗansu mutane kuwa suka fara cewa aikin nafas ne, ba su kaɗai ba ne. Sauran fasinja na mota wasu suka yi kansu da 'yan sanda suka zo suka ɗauko su suka kai wurin 'yan sanda, wanda alhamdulillah dai a cikin ko Allah an magance abu. Waɗannan mutane biyu da muka ɗauko su suna hannun 'yan sanda, wanda zargin mutanen da suka yi zargin ɗaya ne ya shigar da dole akwai zargi a cikinta, wanda kuma ya sa riguna guda 3 da wata riga a ciki da alamun wasu abubuwa a ciki kamar irin alamun layu ne, wanda yanzu haka zan nuna muku rigan. Suna nan hannun 'yan sanda kuma ana bincike, wanda a bayanan da suka yi ma sun taho ne daga jihar Sokoto. Daga nan kuma akwai gaba akwai inda za su je, wanda kuma yanzu haka ana bincike, kuma insha Allah za mu sanar da ku yadda ake ciki. Jan hankalinmu da mutane a guji yaɗa irin wayannan abubuwa din. Haka kawai ka ga bidiyo ko kawai ka je ka ɗauki abu baka san komai akai baka yaɗa, ko ka ji wani audio baka tabbatar da sahihancinsa ba, kawai dan a ruɗe mutane, a tsorata mutane. To alhamdulillah al'ummar jihar Kano muna godiya, adoyi da ake na zaman lafiya, kuma gudunmawa da ake bayarwa ta tabbatar da zaman lafiya din. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma insha Allah masu irin waɗannan rubutun da neman tashi hankalin Allah ya da za su ji kunya, sai dai su ji alkhairi da ci gaba da zaman lafiya a jihar Kano. Zan nuna muku wannan rigar domin ganin cewa ku ganta, ku ga binciken da muke, saboda yadda waɗansu har kawai sun ga jami'an tsaro suna aiki suka fara hotuna da bidiyo suna yada an kama ku ji irin wayannan abubuwa din. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Ga kuma rigar zan nuna muku ita, buɗe ta maganta, ga ta nan buɗe sosai. Ga rigar nan gaba ɗayanta, dan fito da irin abubuwan da suke cikin wannan layi, da ga layuka nan 10 gaba da baya. To gashi nan kun gani dai, da ku fito mu gani mana. To gashi nan duka waɗannan abubuwan ne a ciki, wanda muke zargin cewa irin layu ne. Ya ce wai riga ce ta kariya, gashi nan ya ce riga ce ta kariya. To muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma insha Allah duk binciken da muka yi za mu sanar da ku. Amma fa a guji yaɗa irin waɗannan abubuwa din, haka kawai ba a san abu ba a tabbatar da shi ba. Jiya rigar mu ga jijjiya ta ko ina. Kun gani wannan ya sa ta a cikin riguna, riga ya sa ɗaya a ciki, ya ɗora wannan ta biyu, ya ɗora ta 3. To kun ga abu ne da in mutane sun gani, muna godiya da ake sanar da mu. Allah saka da alkai.